أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أن واقع وني سرني شيء ما مهمي جربي جلبي أنا دكتي كم سرك أم موسى عليه السلام سرني ده كيدا مهم شيء إسكيا أنا دكتي كم سرك أنا كم ديو إن شاء الله إذن ara so kai amfani da wannan sirri to ga nan hatimi da ake gani ana fara rubuta shi kafa ana rubuta shi sau daya a jikin farin takarda sabon da ake so a tsakiyar hatimin amma ana rubuta da tawadan safara da miski da ma'awardi sai kuma a ainihin wato rubuta waja'altu وجعلت له مالا ممدودا كفى كفى دارو تاشي كفى سبعين دا ترى اجيكي شي تكدن كينا بايا عربو تهاتي من كينا كوكو ما افار عربو تشي آيا اكاساسي عربو تهاتي من دبكات بايا انغمسي ايلايا ainihin daura akan casbin da ana wurdi sannan kuma ana sake rubuta shi waje altuyo malam mamduda kafa 79 a jikin allo da hatimin da bukata a wanki sai ainihin zuba turaren miski da safaran da ma'awardi a ciki ana shafawa a ciki lokacin aikin kuma ana dan shan kadan insha Allah sannan wurdin ana yi da daddare ana yin muridin bayan gabatar da miftahul amali wasu suna tambaya na miftahul amali shine istighfari dari salati annabi dari la ilaha illallah shine miftahul amali to bayan kai wayannan sai ka karanta ya kumdi ya kumdi ya kumdi ya kumdi kafa 711 sai kuma ka karanta ya yuhanidu ya yuhanidu ya yuhanidu ya yuhanidu ya yuhanidu kafa 711 sannan ka karanta waje altu lahu malam mamduda kafa 79 to haka sai kuma kai salatin annabi a ƙarshe kafa 100 to haka zaka nayi har na tsawon kwana 7 zaka yi mamaki eh ba zan ce ga abinda za a ganya daga alkhairi ko jalabi ba amma ai a ganya a jarraba kada a ji a jarraba a kai insha Allah wannan zamu dakata subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun assalamu alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.